daga nan sashin addinin musulunci na Express Radio akan mita 90.3 zangon FM za ku saurari fassarar littafin Diwani daga bakin Sheikh Sunusi Manzo Arzai. Wannan karatu gudunmawa ce daga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Architect Muhammad Namadi Sambo. Sharif Ahmad Abdullahi nake cewa ayi sauraro lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا مسو يا منزل الله صلى الله عليه وسلم يا ما سنيمان سكار بيجي أتكم مسوين الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا وطن دسكي سو jininsu da tsokarsu da rayuwarsu da kulliyarsu da komai nasu ya zama a cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ga tsarabar da za ta ƙara mana begen manzon Allah da soyayyar manzon Allah da shauƙin manzon Allah a wajen wanda yake ya san shi. An ce daman in kuna neman ku samu bayani akan fanni to ku nemi wanda ya san shi. Ar-Rahman fas'al bihi khabira, wato ma'ana wanda ya san abu in yi maka bayaninsa ta nan ne za ka samu gabar da za ka zama ka riƙe shi tsantsan gangan zanzan ka gamsu da irin abin da ke tare da shi na irin yadda bayaninsa ya zo. To ‘yan uwa musulmi a wannan rana ta yau mai albarka, ranar litinin, ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da 17 ga watan Jimadal Ula, watan 5 kenan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1433, wadda ta yi muwafaka da 9 ga watan ainihin wato Ibrahim shahar al-karami, wato shine watan 4 kenan wanda ya zama 9 da shi miladiya 2012. insha Allahu za mu saurari kammalawa da aka yi ta tsari na wannan bege na manzon Allah wanda babu irinsa a cikin harshenmu na Hausa, harshen Hausa wanda shine harshe wanda alhamdulillah shehun wannan zamani yayi addu'a cewa Allah ya sa ranar alkiyama a tashe shi cikin Hausawa, maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. To wannan diwanai nasa su ne yanzu za mu ji su da Hausa, Hausanmu wadda muke yi tun daga farkon diwani na 1 har zuwa diwani na 6, waɗanda su ne na farko waɗanda zamanin magabatanmu aka ƙaddamar da su kafin a kammala diwani na 7 da diwani na 8 da diwani na 9. Saboda haka ‘yan uwa sai ku biyo ni mu ji ainihin wannan kirari daga waɗannan diwanai da harshenmu na Hausa. Allah ya sa ya zama amfani gare mu, Allah ya amfanar da mu da shi, Allah ya amfanar da ‘yan baya, Allah ya amfanar da dukkan mai ƙaunar manzon Allah, ya ƙara san manzon Allah don albarkar manzon Allah, don albarkar waliyan Allah, don albarkar sirrin da ya ƙunsu a cikin alƙur'ani na bayanin sifofin manzon Allah wanda Sheikh Ibrahim ya shiro mana daga alƙur'ani da hadisan manzon Allah ya yi mana bayanin su. ‘Yan uwa,
shi dai wanda ya wallafa wannan littafi ya wadatu daga barin a san wane da shi saboda shahararsa. Kanarin ala alam ya shahara fiye da wuta akan dutse cikin duhun dare, kowa ya riga ya san wane ne Sheikh Ibrahim. Amma babu laifi mu dan karanta kirari gare shi da lugar larabci kamar yadda ainihin magabata suka rubuta a cikin shimfiɗar diwanin nasa. الشيخ الأكبر والعلم الأشهر والتقي الأبر والنقي الأبهر من جلا دياجي الهجب بشمس الإعفان ومحى خيلاء الشك بسريه التحقيق والتبيان وجرد سيف العزم والاجتهاد في إحياء سنة خير العباد قاموس الشريعة والحقيقة ومنبع السر وركن الطريقة شيخنا وأستاذنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله بن السيد محمد بن مدنبة بن بكر بن محمد الأمين بن سمبا بن الرضا بن شمس الدين بن ميسين بن حميد بن حبيب الله بن الرضا بن إبراهيم بن الصادق بن سفر بن بتول بن دعة بن ماكمبا بن عقبة بن نافع ابن قيس ابن عبد القيس ابن عقيل ابن عامر. wato waɗannan kakannin nasa da aka lissafa daga ukubatu har zuwa ƙarshe waɗannan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wani ne ukubatu bin Nafi wanda ya zo ya kafa sahabi babba wanda ya zo ya kafa ainihin daular musulunci a Kirawana ainihin shi ne kakansu, wanda nasabarsu ta haɗe anan da sayyidina Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu. Madihan sayyidul anami وشمس الظلام سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ومحبوبه الذي لا يزال به يهيم ولم يتخذ سيدا بعد الله سواه وحميما في محبة وتحيام رضي الله تعالى عنه. ذلك في دواوينه الست مرتبات على حسب أزمنتها كلها مسمى باسم يشعر بمقتضاه معنى ولفظا. أولها تيسير الوصول إلى حضرة الرسول، وثانيها إكسير السعادات في مره سيد السادات، وثالثها سلوة الشجون في مره النبي المامون، ورابعها أوثق العراء في مره سيد الورى، وخامسها شفاء الأسقام في مره سيد الأنام، وسادسها مناسك أهل الوداد في مره خير العباد صلى الله عليه وسلم. وأنوا شي wannan karatu alhamdulillah na diwani anan zawiya shehu malam manzo anan Arzai muka yi shi a tsawon shekara 3 tun daga Ramadana na ainihin wato a cikin watan Ramadana muke yi. Mun fara shi hijira 1428 muka kammala shi da 32, sannan kuma wanda ya daidai da ainihin wato hijira miladiya 2008 muka kammala shi 2000 da ainihin 11 muka kammala shi, domin bana ba a yi ba saboda wasu dalilai. Alhamdulillah, Allah ya kara mana lafiya bijahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karba kuma waɗanda duk suka yi ɗawaniya wajen gyaruwar da tsaruwar wannan diwani dukkansu, irin su Awal Mustafa Manzo Arzai, irin su Ibrahim Yahaya Konkot ɗin diwani, irin su Mana Sa'ad mai jan baki da sauran duka waɗanda dai suka yi ɗawaniya da waɗanda suka ce za su ƙoƙarin a buga shi da wanda za su nashara shi. Ina gabatar da godiya ta musamman ga 'yan kwamati waɗanda suka tsaya wajen bunƙasa sallallahu wasallam. 'Yan kwamati na garin Kano gabaki ɗaya na miƙa godiya zuwa gare su
sannan kuma da asalin waɗanda suka motso da wannan himma gaba ɗaya 'yan kwamati na jihar Neja wato a garin Mina, samarin ainihin jam'iyyatul mutahabbina fillahi, ina gabatar da godiya ta musamman zuwa gare su. Sa'annan 'yan uwa waɗanda tun muna samari muka taho zuwa gabatar da wannan karatu na diwani, waɗanda suka cicciɓo mu, yayyenmu suka cicciɓo mu, irin su Shehu Malam Abba, irin su Shehu Malam Mansur, irin su Shehu Malam Hallur Allah ya ji kansa, irin su Malam Hafizu, irin su Malam Yusuf Zakiru Allah ya ji kansa, irin su Malam Nura Muhammad, irin su Malam Kaulah Allah ya ji kansa, irin su Malam Inuwa Idris Bala Soja, abokin mu kenan wanda yanzu ya zama sojan na gaske, Allah ya ƙara masa ɗaukaka a cikin abin da yake ciki na mulkinsa, irin su Malam Sani Shauki Allah ya ji kansa, irin su da sauransu dai ga su nan ba su da iyaka, duka gaba ɗaya 'yan majalisar hiraku zikirin lahi wanda muka kabata a nan Arzai kafin Allah ya bunƙasa ta, duka gaba ɗaya muna gabatar da godiyanmu zuwa gare su. Kowa bismihi wa ainihi Allah ya tara mu a cikin ladan, Allah ya sa wannan ya zama wata ajiya da gudunmawa gare mu cikin rayar soyayyar manzon Allah a zuciyar samari maza da mata na 'ya'yan musulmi na duniya gabaki daya, bijahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sadaukarwa, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake sadaukar da wannan hidima wadda aka yi ta fassarar diwanin Maulana Sheikhul Islam zuwa wannan harshe mai albarka, harshen Hausa. Nake sadaukar da dukkan wannan ɗawaniya gaba ɗaya zuwa babban gwarzo shehunmu wanda ya fasa mana wannan tafarki, ya buɗa mana shi, wanda ya kwankwaɗo mana daga wannan faira, Maulana Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Sannan na sadaukantar da shi har yau ga 'ya'yansa, duk wani ɗa wanda Sheikhul Islam ya haife shi na tsatsansa, ina sadaukar da wannan fassara zuwa gare shi. Sa'annan jikokinsa waɗanda suke wato ‘ya'yansa kenan, musamman ainihin Maulana a Sheikh Sharif Al-Hafid, jikan manzon Allah, jikan Shehu Tijjani, kuma jikan Sheikh Ibrahim ta wajen Sayyida Ummul Khairi. Sa'annan yana daga cikin waɗanda suke jikokin Shehu, shi ma maulanmu Imam Hassan Sise, shi ma yana daga cikin shehunai na kaddamarwa, shi ma na sadaukar zuwa gare shi. Sa'annan kuma dukkan khalifofin Sheikh Ibrahim aina ma kanu. Sa'annan kuma maulanmu Sheikh Abdul Razak da kuma maulanmu Sheikh Abdul Fatih da kuma walidaina Sheikh Muhammad Mahmud al-Mulaqab Manzo da walida Sayyida Hafsatu Yargwani Mamadu, Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alkhairi, duka na miƙa zuwa gare su. Na sadaukantar da wannan hidima, Allah ya sa ta amfane mu a duniyar mu da lahiran mu. Sa'annan almajiran Sheikh Ibrahim duk inda suke, sa'annan kuma muridansa mu duk inda suke, su ma na sadaukantar da wannan al'amari zuwa gare su. Sa'annan kuma dukkan wani masoyi na Annabi Muhammadu, amma duk inda suke, inda zuciyarka akwai koda daidai ƙwayar zarra ne na soyayyar Annabi Muhammadu, na sadaukantar da wannan hidima zuwa gare ka. Allah ya amfane mu da ita bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dan uwa, ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu zuwa wannan kogi na soyayyar manzon Allah mai faɗi wanda ba shi da iyaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. درسي نتايا حرف الألف. أبى القلب إلا أن يكون مكونا أليف غرام النبي المهرب حديث بليل الدنيا كان منشنا لذكر الذي ترقى أفاجل فيه الورق ليلي وجيهتي من
نعم وجفني فالمدامر أنظم جرى الله بذلك واسمه وأهكم بوسجه محمد مفتاح الفتوحات سيده وخاتم سلك ختم مقدم به نال كل الأنبياء منالا رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسول الله نجاته كنجية العبد إذا أتانا قاسما فآي جميع الرسل آي محمد ومن مواهب رب العرش طه محمد ورحمته وهو الرحيم فأكرما نذير موجود وقاسما جواد كريم باسل القلب ملهم مقفى أمين وبالرجل والجزاء حبيب إله الحي برحم ومقتن وأبيض يسجي القلب تمام بوجهه في نار الليل رجال إهدانا قلوب جميع الخلق آية بنوره والسنة الرايا والأبقى حله هو والله لا تلقي لأحمد الفاديا وأحمد فرد الجوهر لم يقدم عليه صلاة الله ثم سلامه ما يعاد وصحب الكرام ذوي النفس وإن تسألوني أن حبيبي وسيدي ولا حبيب الله ملغير موت ووقتي وساعتي سررت بذكري صلاة ومذهب منه فارسلت جلا ومن رام دربي بإدياك نبينا فقد رام أمرا مجعلا محرم فمن رام مسك البر يوما بأسر فمن رام أذر والذي أيضا قد أبصروا ولكنهم قد غادروا مجردا فأتلت الموت دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريم فوالله ما في القلب حظ لغيره وغير رسول الله ليس الرجال أزال إلى مدن فزال مزرمة وإلهام مزوى الماء أمسك قلهم وإن قليا أن يبوه وصبروا ويقال أول الجوم ولم أزم وإذ له شمس بعيد غروبها وإذ كذبوا فلعن ولا الحق مقر وأتمع عذابا بلم يتقفي ويا عجبا من لم هدى الله أقواما غير والد وبالسيف يد البدر من كان عذرا يريد علوما فائدات ومغنما يريد يجلي ضلال عرفا وأما هدى والأرض فلا مداعة وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكر بالنبي مهتم وقد كان فينا المسلمون وإننا أئمة علم صالحون تقوون وفينا رجال سابقون وإننا للأقطاب ختم هو عند المسلم صلاة وتسليم على أحمد وعلى وأصحاب سواقا مقوم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي مهيما قال مولانا وشيخنا وممدنا شيخ الإسلام وسعادة الأنام منقذنا ومرشدنا إلى الله
وإلى محبة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال في مطلع قصيدته مادحا للرسول في ديوانه الأول قال أبى القلب zuciya yaƙi zuciya taƙi illa an ya kuna mutayyaman zuciya a gurin hausawa mace ce amma a gurin larabawa muzakkari ne shi fa yace illa an ya kuna bai ce illa an ta kuna ba saboda muzakkara ce da Allah da manzo Allah yake cewa ala wa hiya alqalbu ishara da aka ce hiya din nan ana nufin mudga hiya alqalbu ba ainihin hiya alqalbu ce mu'annasa ba a'a almudga inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya ay al-mudghatu hiya القلب معنى تكينا معنى مذكرين يتقلب مذكرات تشوف الإسلام يا فالا بودي ونن دياني ناسا ما يبوغ سيد وجودي صلى الله عليه وسلم بألف ونن ألف من إشارة إذا بداية كل شيء حرف واحد هو ألف التفردة يا فالا دبودي ونن ألف ɗigo ne guda ɗaya ya ƙara zama wani guda ɗaya ya ƙara zama guda ɗaya sai ya zama alifu tafrida asalinsa ba ne shi yasa ya biyinta da ba yake a ba ɗin nan shi ne harafi na farko amma ana nufin shi ne harafi na biyu a nan domin ya tazo a bayansa idan kace bi sai ya zama muhammadu bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu saboda haka muhammadu kenan bi din nan ko ya zama nawa saboda haka bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu ishara ne akan wannan ainihin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shaykhul islam wato lokacin da haske na faidi na wato murƙushin bege ga manzon Allah ya tunkaro shi ya gaba wata kalma da ya kamata ya yi amfani da ita sai ya koyi da alƙur'ani shi ne hasken da ya zo da musulunci haskensa mudawwami ne tun daga lokacin da ya zo hattashin alƙiyama shi ya sa Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da zai nuna cewa musulunci shi ne zai wanzu kafirci zai bushe haskensa zai dawwama sai ce aballahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun aballahu illa an yutimma nurahu ko ya aballahu illa an yutimma nurahu alqalbu zuciya ita ce mahalli na duban ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yasa shaykhul islam ya fara da ita inna allaha la yanzuru ila ajsadikum ولا ينظر إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم يفا saboda shi haƙiƙanin abin da ya faɗa da gaske ne maganar tasa daga zuci take gaske ne abin da ya faɗa zuciyarsa ce ta mamaye da baki ɗayanta da begen manzon Allah zuciyarsa da baki ɗayanta fari ne da manzon Allah saboda haka ya gabata da wani abu sai ya tumbiɗi ya amayar da abin da ke cikin zuciyarsa din nan ya fito mana da dan abin da za mu yi amfani shi ne wannan dawayin din nan guda 9 ko guda 8 tumbuɗi ne kaɗan ya yi mana daga cikin begensa wanda ya tunkuɗo daga zuciyarsa wanda abar kalbu din nan duk abin da za mu faɗa tun daga nan har ƙarshen diwani ɗan ƙanƙanin tumbuɗi ne ya yi na abin da muka sani na haƙiƙa muhammadiyya wadda take a cikin tajallin maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu diwani littafi ne wanda aka yi shi a zamanin Sheikh Ibrahim kafin zamanin Sheikh Ibrahim an yi diwanai da yawa an yi yaban annabi da yawa amma dukkan su baki daya in ka hada su tun daga zamanin sahabban manzon Allah kowa ya yi gargadon abin da ya na annabi na yabo wani ya yi baiti 2 wani ya yi baiti 10 wani ya yi abiyatu da yawa kamar su Hassanu
kamar su Ka'ab bin Zuhairin da sunan suna da yawa kamar su Khansa'u sun yi manzon Allah da baitoci da yawa. Aka zo aka samu wasu mazaje su ma suka yi ta yaban manzon Allah har aka samu Imamul Busiri ya wani ƙaton littafin da ake ce masa Hamziya, sannan ya wani ƙaton littafi da ake ce masa Alburda. In ka haɗe waɗannan da sauran littafansa duka abiyatin da ba su kai 500 ba. Sannan aka zo aka samu Maulana Yusuf Nabahani wanda suke ce masa Khatimatu Muddahir Rasuli, ashe bidayatu Muddahir Rasuli ne. Shi ya zo ya yi ɗaibatul garra wadda take da baiti 1000 da wani abu. To jazahumullahu kullan bi khairan jaza'i. Yayin da za mu gane cewa shi Yusuf Nabahani shi kofa ce ta shigowar faira. Shekarar da ya rasu a wannan shekarar fairar Sheikh Ibrahim ta bayyana. Sheikh Ibrahim ya yi tajalli da da'awar faira. Saboda haka Yusuf Nabahani sai da ya kai numfashin da ya kai lokaci wanda sarkin mawaƙa zai zo. walakin ni jallaitu qabla tibaqihim wa qad niltu tabriz al-quruni li ahmada. sai da shehu ya zo Yusuf Nabahani ya kammala shehu ya karba, to kuma daga shehu kuma tashin alƙiyama ba za a samu mai yaban ainihin manzon Allah irinsa ba. Wannan diwani kawai da yake hannunmu yana da akalla abiyat sama da 4000 baiti sama da 4000 na diwani wanda yake cikin wannan ainihin diwanan nasa na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ɗaya cikin waɗannan abiyatin wato gwal ne cikin gwalagwalai zai iya zama shi kadai ya haɗiye sauran waƙoƙin masu yaban manzon Allah waɗanda suka gabaci Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saboda ne walimla wa izzul abdi izzu malikihi, ai girman bawa girman mamallakinsa. Girman manzon Allah da yanda manzon Allah ya mamaye a cikin halittar Allah, to khadimin sa ko duk inda ya sa kafa nan zai saka. إذا صار خير الناس سرت وراءه وإن حل يوما فالمصير بعيد. فبدأ شيخ الإسلام يفعل أبا القلب تشيدي يعني ينقوى يا كما تمين بياني cikakke ko kuma matakaici dangane da tarihin diwani. Babanmu, shehinmu, mai madadinmu, zaki hanyar ta guda. Babanmu shewan Tijjani zangon bare bari, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa taraki. Shi ne farkon wanda ya tara diwani Sheikhul Islam, kuma shi ne umarni aka buga diwani Sheikhul Islam, saboda kafin waɗanda ake cewa su suka kawo diwani amma san da su a rayuwar faira ma, sannan bijiman faira, baban faira wanda ya sha aka ƙoshi sannan ta je ko ina wani shi a Tijjani ne zangon bari bari. Ya kamata mutane su san wane ne Shehu Tijjani, tawaru'unsa da kuma tawaru'un kanawa ba sa so su bunƙasa ko su kambama shegunansu, shi yake sawa ake ganin kaman akwai waɗansu waɗanda suke gaban Shehu Tijjani. Duk gaba ɗayan shekunan nan na yi maka ainihin wato gamewa amman maganiya duk wani wanda ya ɗashi fairin Maulana Sheikh Ibrahim Inyass bayan sarkin Kano Alhaji, to Shehu Tijjani zangon bare bari shi ne na biyu a garin Kano, domin sarki Alhaji lokacin da Shehu ya zo shi yasa aka kirawo, kuma shi ne a gaba wanda ya ɗanɗana musu faida suka tashi da Shehu Sani Kafunga da Shehu mai hula da Malam Usman Mazadu shi ne khadiminsu suka tafi bin Shehu, suka je suka ciro faira, suka taho suka dawo suka zo Shehu Maulana Sheikh Ahmad Tijjani kamar yadda Maulana Sheikh Ismaila Khalifa yake gaya mana lokacin da Malam Ayuba sanka sirikin Shehu Ahmad Tijjani baban su alaihi shehi Allah ya ji kansa, ya zo zai buga diwanin farko. Shehu Ahmad Tijjani ya karɓi wannan diwani ya kira wa Malam Ismaila Khalifa yana da kofi a gurinsa,
ya kirawo shehu malam abduwa yana da kofi a gurinsa, ya kirawo shehu malam abdulhamidu na buci yana da kofi a gurinsa. shehu malam tijjani ya rike wannan wanda za a buga a hannunsa, su suna karantawa ana kwamfiyarin, ana daidaita barna, ana gyara, sai da aka gyara su cap, sannan shehu malam tijjani sai aka buga shi. to kuma wannan shi ne diwanin farko wanda aka buga a duniya, faira Sheikh Ibrahim a duniya gaba daya. saboda haka kowa ya ji wannan. bayan sa ne aka sake kwafa aka yi wannan rubutun wanda shehu Atiku ya masa ɗurri da shehu Sani Kafunga. sa'an nan kuma a ainihin wanda shehu malam mai nasara ya rubuta shi ne wanda ya zo daga baya na uku, wanda aka yi masa rubutu din nan zaka rika gani da rubutu jatta wada da kuma baka, in an yi tafiya wajen Muhammadu ne ko ina ne ake dan sa jatta wada, wasu sun san shi. to shine na uku. amma shi man tijani shine kudubin ainihin bayyana diwani, kuma shine wannan fassara da zan yi yanzu zan faɗi sarsala ta inda na samu ta. ni dai mun karanta wannan diwani mun yi sauka 15 cikin watan Ramadana tare da Maulana Sheikh Malam Muhtar shi Malam Manzo. sa'an nan mun yi sauka 5 irin karatun da muke yi ranar Alhamis tare da shi. shi kuma shi Malam Muhtar shi Malam Manzo ya riko ya ciro wannan karatun diwani ne a wajen limamin Jalli Sheikh Malam Yusuf wanda ya rasu bara, Allah ya ji kansa. shi kuma Sheikh Malam Yusufa na Jalli ya ciro wannan karatu a gurin Gwani At-Tahir idan ya kasai wanda ake ainihin wasu sun san shi wasu ba san shi ba, khadimin shehu lahadi Mauritania. shi kuma ya ciro a wajen babanmu shehunmu mai madadinmu Maulana hanyar zaki hanyar ta guda shehu malam Tijjani zangon bare bari. kun ji abin da ya koma saboda haka wallahi mu rike babanmu, mu rike madadinmu, mu rike shehunmu, mu yi tufiya da shehu malam Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda. bayan an yi wacan bugawa sai di alisisa ya zo da wani kofi wanda Sheman Tijani ya karba har yanzu yana nan a gidan Sheman Tijani kamar yadda Halifa Ismail ya gaya mana. saboda haka wannan diwani ainihin kusan a ce Kano din nan ne foundation dinsa, kamar yadda Qur'ani ya zama Madinatul Munawwara, daga nan aka rarraba shi, aka rubuta shi, aka watsa shi duniya. to Kano daman gari ne wanda ya kama kasarsa ta yi kama da kasar Madinan manzon Allah. wannan wasu ma wani tarihin ne zan faɗa, ai afuwa. malam wannan alami wanda ya zo ya gina zawiyar Tijjaniya ta farko a Kano lokacin da ya ru'ya ta ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ka tashi ka tafi wani gari da ake ce masa Kano, akwai wani malami ana ce masa Malam Adahama, ka ce da shi ya gina zawiyar Tijjaniya. ya gani sau ɗaya sai ya ƙi kulawa, ya gani sau biyu ya ƙi kulawa, ana uku yace ka tashi ka tafi Kano, akwai wani malami Malam Adahama, ka ce da shi ya gina zawiyar Tijjaniya. ƙasar garin Kano ta yi kama da ƙasar Gadina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. saboda haka aka zo ya zo nan wajen Malam Adahama nan gidan, aka zo aka je aka yi ta yawo har Malam Adahama aka samu wurin da za a gina zawiya. dogon tarihi ne ba shi za mu yi ba, amma dai dalle nan dai asali ne daga cikin asalin fairar nan ta ainihin tariƙa Tijjaniya wadda Sheikh Ibrahim gashi yanzu tsundum a cikin gidan ainihin ba gaba ba baya don karamarsa. abal kalbu zuciya yaƙi illa an ya kuna mutayyaman, ko sai dai zama abin horewa. ma'ana abin horewa kai mu wato farkon bege, mutumin da ya fara begen soyayya kafin ya nemi inda zai je shi ake ce masa taimu. mai maraya kaga yana neman majingina, yana laliban abin da zai samu. to illa an ya kuna mutayyaman sai ya zama mai horuwa da neman abin begensa. harisa garamin wanda aka lullube shi da bege na soyayya, shi kuma garamu shi ne bege wanda ya lodi har ya kanta a zuci. idan ma baka ga masoyinka ba minti ɗaya sai ka ji ka damu saboda ka riga ka shaƙu tare da shi. shi yasa yake muhayyaman wanda yake mai ɗinuwa bin nabi ga wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
abitu shehu yake ina kwana bilelin sunni a cikin cikakken dare saharana ina ne horewa wannan dare ainihin lokaci na munshidan ina mai rera ainihin wannan waka ba da banza ba likirin laji kadda ba saboda ainihin ambaton wanda ya zama mai daɗi na shi bada'an a farkonsa wa maktaman da ƙarshensa manzon Allah daɗi ne da shi in ka ji in ka kalle shi akwai daɗi in ka shi na ƙanshin sa akwai daɗi in ka ji maganar sa akwai daɗi in ka ji in ka biyayya sa akwai daɗi in ka bi addinin sa akwai daɗi komai nasa daɗi ne da shi sallallahu alaihi wasallam ko maktaman a ƙarshe ma manzo Allah bayan ya rasu ma daɗi ne da shi ko kamar inda sayyidina Abubakar ya zo bayan manzo Allah ya rasu ya buɗe fuskar manzon Allah yace ibta hayyan wa mayitan ya rasulullah ibta hayyan wa mayitan al ya rasulullah kai ne daɗi ne lokacin da kake da rai ballantana yanzu ma da kai mutum daɗi ne kai ya rasulullah ajin nabihi wa qalayli wa وسائل ذي الورقة إنا أونيني يا دكرتيا أتكن من دلي وزيرتي نيامون العالي مقوتانا سنة تكن بتي وجفني كاغ عينين جر إدانوانا واتو إدانوانا نظرما دم بيجي دقلالة دهواي كالمزانبي كيكاتي اندرروني إلن وان دأكي روان مركا أنجم در اللفظ إنامي تارا وإننا لفظ يبوغ منزن الله في ذكر وصفه أتكين أنبتن سفر تمنزن الله صلى الله عليه وسلم وأحسن بوصف البدل ما ماكن كاو سفر توتا منزن الله صلى الله عليه وسلم درا halin kasancewa sal'ul'i munazzaman abin tsarawa Muhammadu mutahul butuwati sayyidi wa ta'ti musulku hatman muqaddama Muhammadu kaga mai wannan goron suna mai albarka sallallahu alaihi wa sallam miftahul futuhati shine mabudin dukkan bude duk wani abu da aka bude shi manzon Allah ne ya fara bude shi da halitta ma gaba ɗaya a kulle take dindin sai ya bude ta da ainihin sama abu a rufe take dindin ba wata halitta dan adam da ya taɓa zuwa sama sai annabi Muhammadu shi ne ya je har wajen al'arshi kaga shi ya bude ta da nan ƙasa ma dindin take ba addini sai ya kawo mana addini kaga shi ya bude ta da aljanna ainihin a rufe take wuta ma a rufe take dukkan su suna rufe ba a san amfanin su ba manzon Allah ranar alƙiyama zai je ƙofa gidan aljanna ya ce kawo mu kullun gidan aljanna sai mala'ikan ya ce wallahi kaga tun da aka halicce ni an ce in zauna a nan sai ka zo in baka mukulli da ba bika umirtu Allah aftaha li ahadin ghayrika yace da kai aka umarce ni cewa kada in bude ko aljanna sai ka ya rasulullahi saboda haka manzon Allah mabudin dukkan mabuɗe ne ga baki daya duk wani buɗe da za ka gan shi kowane iri ne ta sababin manzon Allah aka same sallallahu alaihi wa sallam wa anta babullahi kullu mar'in wafaka min ghairihi la yadkhulu ya rasulullah kai ne kofar Allah duk wanda ya zo wa Allah ba ta kofar manzon Allah ba wallahi ba zai shiga ba ko in mun faɗi wannan kalmomin waɗansu mutane suna cewa ya za a faɗa haka to don Allah zan tambaye ka yanzu ka je kai wani addini ba addinin annabi Muhammadu ba kai sallah ba sallah annabi Muhammadu ba kai zakka ba ta annabi Muhammadu ba ka je haji ba ta annabi Muhammadu ba kai azumi ba na annabi Muhammadu ba zai wurin Allah ka gani Allah zai karɓe ka to ta ina za ka je wurin Allah kenan sai ka wuce abun sai ka bi hanyar da abin da manzon Allah ya zo da shi to ashe shi ne kofar Allah dole sai abin da ya zo da shi kai sannan Allah zai yarda da kai ka tafi gurin sa shi ne kofar Allah wai ba muna yin faɗa ba ne idan tawassuli ko wani to ai tawassuli da manzon Allah abu ne wanda ya zama dole kamar cin abinci ne da rayuwa in baka tawassuli da manzon Allah ba ma ina ka ga rayuwa ko kiran sallah za ka yi in baka sa sunan annabi Muhammadu ba Allah baya son kiran sallah ko sallah za ka yi in baka sa sunan annabi Muhammadu ba Allah baya son sallar bayan ko ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan kar ku kira kowa a cikin masallaci sai muka da kuma Muhammadu Allah ne to shi ne kofar Allah Muhammadun Allah sallallahu alaihi wasallam
wa khatimu sirkin rasuli kuma shine cikamakin sirkin nan na manzanni da baki daya shine farkon sa halitta kuma shine karshen su a aikowa khatiman shine cikamakin manzanni muqaddaman kuma shine ainihin wato ya zama ya riga su halitta shine farkon abin da Allah ya halitta kafin su. Akwai hadisin da yake faɗa wannan magana, hadisin yana cewa kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Ni ne farkon annabawa a cikin halittar Allah. Hadisi ne wanda Abu Nu'aym malami Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi a cikin Dala'il, wani littafin da Dala'il daga Abi Huraira. kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Ni ne farkon annabawa a cikin halitta, ni ne ta fara halitta kafin a annabawa. Yaushe kenan? Ai annabi Adam ma ba annabi bane, kafin annabi Adam kenan an halicce shi. To muna faɗan wasu hadisai sai suka cewa ba hadisai bane, to kuma ga shi da hadisai kuma kan yayi suna faɗa haka sallallahu alaihi wasallam wa akhirahum fil ba'th. Shi ne kuma karshen su ainihin wato a wajen aikowa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sai yake cewa khatiman muqaddaman, shi ne khatiman nabiyina kuma shi ne muqaddamun nabiyina sallallahu alaihi wasallam. إن لكل الأنبياء منالهم وكر وعزما به من زن الله نال كل الأنبياء منالهم dukkan annabawa suka samu ainihin bayansu. Duk wani annabi in kaga darajar da ya samu da hasken da ya samu da mukamin da ya samu shi duk ba wannan ne a gabansa ba. Ina ma Allah zai yarda ya koma talakan manzon Allah, ya koma cikin al'umman manzon Allah. Mun ji wannan a wajen annabi Musa yana faɗa a wajen Allah. Ashe dukkan annabawan sun faɗa nasu ne bai zo wajen mu ba, shi za ba mu ji ba. Mun gani kuma ɗaya daga cikin annabawa shine annabi Isa zai zama talakan manzon Allah. Ashe kuwa an yi haka din kamar tun da hakan zai zama bihi zuwatul hadarati, da shi ne aka yi kawa da dukkan halarori. Wa ka girma manzon Allah a zuciyarka, ka ji girmansa, ka ji nauyinsa a zuciyarka. Wa azima kuma ka ji girman manzon Allah a cikin zahirinka. Wa mu'azzama kuma rasulun shi fa manzo ne min al-maula wanda ya zo daga ubangiji. Da Adamu lam yakun, a lokacin annabi Adam ma babu shi annabi Adam din, kuma zai waye buƙa rasulan tun daga wannan lokacin zai wanzu manzo ne shi da'iman har abada. Wa mu'azzaman kuma abin girmamawa sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma wannan akwai hadisi wanda yake faɗar wannan, wanda wasu hadisan suna cewa ba sahihai bane, amma wannan wanda za mu karanta hadisi ne wanda yake sahihi. Imam Tirmidhi ya fitar daga wannan hadisi daga Abi Huraira. qalu ya rasulullah mata wajabat laka an-nubuwah, ya annabin Allah wuri yaushe aka wajabta maka annabci ne, yaushe ka zama annabin Allah ne ya rasulullah? Qala, sai manzon Allah ya ce wa adamu bayna ruhi wal jasad, tun annabi Adam yana tsakanin rai da jiki. Kaga ran yana kan wajen mai rai na gaskiya kenan ko, tun da cewa yana fakatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. رواه ابن سعد وابو نعيم في الحلية عن ميسرة الفجر، وابن سعد عن ابن الجعداء، والطبراني في الكبير عن ابن عباس بلفظ كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد، كذا في الجامع الصغير. وأخرجه أحمد والبخاري في تاريخه وصححه الحاكم. وأما ما يدور على ألسنة العامة abin da yake gudana a cikin harshen ammawa, wannan hadisin ba sahihi bane, wanda yake da lafazin kuntu nabiyyan wa adamu bainal ma'i wa tini la adama wala hawwa'a wala samawati sawi wala al'arsh wala lawa wala kaza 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 dinnan, wannan hadisin mawdu'i ne la asla lahu. wannan lafazin qala sakhawi al-hafiz ya ce ba shi da asali wannan hadisin. Ibn Hajarin shi ma ya faɗi haka, Zarkashi, Imam Zarkashi shi ma ya faɗi haka.
والسيوطي إمام السيوطي شيما يأتي أنه لا أصل لهذه الزيادة لا أصل دون زيادة شيني لا آدم ولا ماء ولا إله من الإله. وأما قوله كنت نبيا وآدم منجدل أو منجدل بين الماء والطين وأن صحيح رواه البيهقي بهذا اللفظ. saboda haka wannan shine abin da ɗan uwa za su lura akan waɗannan hadisai waɗanda suke ƙarfafa abubuwan da Maulana Shehul Islam yake ramzi da su a cikin ainihin diwanan nan nasa wanda zai ta kawo ainihin hujjoji a cikin ɗarafi na maganganunsa radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka masa alkhairi. فنشأته تعرف فاروما من جن الله صلى الله عليه وسلم تنجية الحق كتنجية تنزل الله تبارك وتعالى وحده ينشي كلي الله تبارك وتعالى ينشي كلي وينشي كلي كمان ده حديث سوى أي فلا شيء حديثي ما لم حديثي بسو تثبت بإنجاز تبع ما سوى يسني بدشي أن كنت كنزا مخفيا لم أعرف فأردت أن أعرف فخلقت ذا الخلق فبي عرفوني. لكن هذا ما استفتى أقوه بعثني با سينا هلتشي ونن هلتشا يعني محمدا صلى الله عليه وسلم فبي عرفوني. كان انت لسابا فاتمانين بابي ياغو مسيلة 92 kenan shi ya baka Muhammadu ko kamar da dazu nake bidin nan wani yanki ne daga sunan Muhammadu na dazu na abal qalbi ko to haka yake to saboda haka alim manzo Allah shine kofar Allah alfata da halitta Allah sai aka bude da manzon Allah zaka saboda haka ne a tana yazo mana kafiman shine ainihin ne rabawa ko muqassiman da shi kuma aka raba ta halitta wannan yana ishara shi ma zuwa hadisi wanda Jabir aka fitar da shi daga Jabir daga Abdurrazzaq ya rawaito shi a cikin musannad nasa yace ya Rasulullah ma awwalu ma khalaqa Allah tabaraka wa ta'ala yace awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nur nabiyyika ya Jabir wa min nuri khalaqa Allah kull shay'in. Jabir ya tambaye manzon Allah yace wani ne farkon abin da Allah ya fara halitta a cikin wannan hadisi na Abdurrazzaq a cikin musannaf nasa hadisi ne malamai sun tabbatar da hadisi yace farkon abin da Allah ya halitta hasken annabinsa daga hasken annabinsa ne Allah ya halicci komai da komai shi yasa yake qasiman kasan Allahul mudi wa ana al-qasim to in Allah ya bayar waye ne rabawa ne Muhammadur Rasulullah shi yasa baya so kowa yayi wannan suna a zamanin rayuwarsa bai yadda an yi kinaya da Abul Qasim ba saboda suna ne daga cikin sunayen da Allah ya ba shi na rabo cikin halittarsa yace ku ambaci sunana Muhammadu amma kar ku kinaya da sunana Abul Qasim to bayan sa amma ana yi malamai sun halatta saboda haka yi muqassiman daga shi aka rarraba aka halitta Allah sallallahu alaihi wa sallam jami'ar rusuli kaga ayoyin nan alamomin nan da mu'jizojin nan na manzanni duk da baki daya ayi Muhammadin alamomi ne na zuwan manzon Allah ma'ana dukkan manzanni tun daga farkon annabi Adam har zuwa annabi Isa dukkan su hakimai ne na manzon Allah suna cewa ai munan rakiya ne uban tafiyar bana baya munan rakiya ne uban tafiyar bana baya shine Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam fa minhu ilayhi kullu sha'anin dukkan sha'ani wato minhu daga manzon Allah ne ilayhi kuma zuwa gare shi ne sallallahu alaihi wa sallam mu amma man gaba daya mawaidu rabbil arshi kaga kana neman wai ina zunzurutun baiwar Allah take a ina yayi ta kace da Muhammadu ba wata baiwa da Allah ya taɓa yi irin samuwar ta Muhammadu zubo mana yayi kawai kyauta ba da dabaran mu ba da wayan mu ba da neman mu ba sai mu gode Allah mu al'umma manzon Allah da muka zama an ba mu manzon Allah kyauta
mun gode wa Allah yana cewa a cikin hadisi Imam al-Bayhaqi innama ana rahmatun muhdatun alal ardi ni dinnan wata irin hadiya ce Allah ya bayar da ita a bayan ƙasa na imamu hakim kuma yana cewa innama ana rahmatun muhdatun ni rama Allah sai aka ba da ita hadiya da halitta Allah to shine ya shi yake cewa mawahibu rabbil arshi kaga duk wata bayawa da Allah ya gaba daya ba Muhammadu shine annabi Muhammadu bayar Allah kenan wa rahmatuhu shine rahmatsa wa huwa rahim shine ainihin rahimu abin jin kai mai jin kai fatiri ma ta girmama ga wannan al'amari bashirin huwa bashirin shine bishara ne da aljanna nadirun ne da zabi ne da wuta muqsidun ne adalci ne wa huwa qasimun shine ne rabo a cikin halitta Allah jawadun ne tsananin bayani manzon Allah a cikin koyaushe ballantana fi sha'bana ballantana wa aksar ma yajudu fi ramadana ballantana idan ramadana ya zo karimun mai karamci ne ba su kafi mai yalwar tafin hannu ne mun'iman mai ni'imtarwa ne ba marowaci ba ne bad'an wa maskan muqaffan abin bi ne sau da kafa dukkan halitta gaba ɗaya kowa yana bin sa kowa a mukaminsa masu rai da ɗan adam da aljanu da mala'iku da jamadatu da dukkan abin da Allah ya halitta kowa yana manzon Allah irin biyayyar da ta cancance shi amin amintaccen Allah ne wa huwa mustaban shi abin zaɓi ne ga rusul a cikin manzannin Allah habibu ilahi al'arshi wato masoyin ubangijin al'arshi ne bada'an a farko wa maktaman da ƙarshe kana muzlima wa abiyadu kaga larabawa farbaru yustasqal gamamu ana shayar da su ainihin girgije bi wajihi saboda alfarman manzon Allah bihi da manzon Allah ne lailul jahili daren nan na jahilcin kafirci da jahilcin ja'irci da jahilcin jahilci duka gaba daya na rasa ya zama mai haske ita kana musulman lokacin da ya zama mai duhu kirin فزكى وعلم أحيا قلوب جميع الخلق من قال الله صلى الله عليه وسلم يا رايا زوجين دكا خلقت الله غباء بنوره ده السنسة صلى الله عليه وسلم وأحيا ألسنهم كما يا رايا حرسنا سور ذكر الله فزكى سيطرك زوجي رسن الله وعلم سيطرك ظاهري كما رسن شريعة والله لا ترجو لأحمد تابعا فأحمد فرد جوهر لم والله شيخ إبراهيم يتكيد الله نلن إيمك لا تلقي ثانيا بذاك تقسام النبي لأحمد أحمد صلى الله عليه وسلم فأحمد كذا بأن سوناني البركة فرد قداتيني جوهر كيلوني lan yuqassama ba za a iya kwankwasa shi a raba shi ba guda ɗaya ne fal salatullahi thumma salatuhu ma la ali wa sahbihi kirami da salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma al ali tare da alayansa wa sahbihi kirami da abokansa masu girma zaunin nama ma abota ɗaukaka فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطاع حبيب الله ولبين ما to ku taru wani mutanen duniya ku tambaye ni wai wane ne masoyina fa in tasaluni in ko da za ku tambaye ni duk mutanen duniya su tambaye ni an habibi wai waye masoyina ne na tsaya bayan Allah wa sayyidi wai wane ne shugabana na daya bayan Allah sai mu ce muku faɗa habibullah shine ɗaho masoyin nan na Allah malbai ba waninsa ma kowane ne ko menene wa ma kowane ne kuma ko menene bayan abin da Allah ya farlanta min na sallah da azumi da zakka da hajji wanda nake yi na farilla to kuma sauran lokacin sauran lokaci na wa sa'ati da dukkan awoyina sarfu na juya su na bayar da su da zikiri saboda aina ambatan manzon Allah salatan ko ka same ni ina yawaita salati fati ga manzon Allah da madahan
ko ka same ni ina yin yabo ga manzon Allah me yasa sirtu sai na zama jailaman wani farin watan wanda ba shi da iyaka wanda baya bacewa baya yankewa baya bucewa. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih wa ughliqa wa khatim ma sabaqa bil haqqi wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kun saurari fassarar littafin Diwani daga bakin Sheikh Sunusi Manzo Arzai. Wannan karatu gudunmawa ce daga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Architect Muhammad Namadi Sambo. Sharif Ahmad Abdullahi nake cewa kasance da mu gobe don jin wani sabon shirin.